PDP abun nan zaka shaida kai ma ina tsammani a shekaran nan ko ne ko na da waye na yan kama baka biya ba. In ka lura a 2016 da aka yi tsadan abinci jama'a sun wahala sosai, amma da yanzu gwamnatin nan kudi yana wanzana cikin jama'a baka ji koken yayi yawa ba. Kana nufin a tun da aka adama ba a samu gwamnati da ta yi na fintiriba kenan rawar gani ko me kake nufi? Abun da yake faruwa, kowane gwamnati tana tafiya da zamaninta. Bayan da zaka ce gwamnatocin da suka shuɗe duka ba su yi rawan gani ba, su yi rawan gani daidai gurgudo, amma gwamnatin da muka karɓa wurin su barnan da suka yi ya fi rawan ganin da suka yi. Shi yasa kullum muke faɗawa jama'a ba za mu kondemin gwamnatoci duka da suka wuce. Ba ka tunanin kan cewa kuma in kuka tafi za a ce barnan da kuka yi ya fi na baya ganin kullum haka abin ke tafiya? Sai Allah ya nuna mana ranan, domin a yau kam managing resources effectively, efficiently ba a taɓa yi a gwamnatocin da suka wuce kamar gwamnatin nan ba. In ka lura da duk halin da ake ciki yau, da ana cikin halin COVID-19, gwamna ya iya ya tabbatar ya implementing shi abunan 11-point agendan shi, musamman fannin tsaro, musamman fannin ilmi. In ka duba fannin ilmi ya ɗauka gaba ɗaya. Structural, in ka tafi batun gine-ginen makarantu yana yi. A Hamza, wani zai mamaki ka ce ba a samu gwamnatin da ta yi tsimi da tanadi na tattalin lalitar gwamnati ba kamar wannan gwamnatin. Kana nufin hada na mutanen yako da wani da shi aka yi da ku aka yi? Abun da nake nufi, in dai tattali da kuɗi kaɗan a yi abu mai yawa ba a taɓa yi ba. Ban ce gwamnatocin da suka wuce ba su taka rawan gani ba. Kullum ina gaya maka cewa kowane gwamnati ta yi iya gwargwado, kuma zan sake faɗa maka cewa gwamnatin da muka karɓa wurinsu sun yi ɓarnan da jama'ar Adamawa za a yi shekara 20 ba rabu da ita. Watakila don ba jam'iyyar ku ɗaya ba, domin wani adawa ne shi sa kuke zagi, amma abin da yake faruwa a bayyane ai, domin basussukan da suka ɗauka suka bar jihar nan da ita, wanda ake cire kuɗi kowane wata biliyon 1 da miliyon 100 da wani abun nan ba ɓoye ba. Ko gwamnatin ku na PDP an zuba ta cin bashi? Gwamnatin mu na PDP har zuwa Balangilar ya zo ya karɓa ya bari, an san bashin da ta bari a yi a ƙasa. Amma yanzu ai kuma kuna ci. Abun da yake faruwa, mu namu bashi ba mu ci wanda wani zai zo ya biya ba, domin mai girma gwamna bashin da ya ci ake aiki da ita ya yi alakanta shi da kudaden da ake samu na shiga na tattarawa a cikin jiha. Wannan ne aka yi tidin din bashi din da shi, wanda ba wai bashin da wani zai zo ya tarar ya biya ba. Wani ce ai gwamnatin kuntun da ta shigo da cin bashi ta kai muradu bukatu ga majalisa kusan so 4 na neman bashi, kuma yawanci aikace da kuke magana kan cewa game da kudin bashi ake ma'ana ba. Duk basussukan gwamnatin nan ba bashin da wani zai zo ya tarar da ita. In ka lura fannin gidaje in an gina gidaje, masu karban gidaje ne za su biya basussukan, ba gwamnatin jihar Adamawa ba ne. In ka lura da bashin da gwamna ya ɗauka, na ce maka ya haɗa shi da kuɗaɗen shiga na jiha, wanda da ba a taɓa sa kuɗi ya kai miliyon 200 a asusun jihar nan ba, kuɗaɗen da ake tara wurin 'ya'yan jihar nan ba. Amma yau kuɗin ya kai ga ya biya bashi nan da aka ɗauka ana musu aiki. Kuna igirayin kan cewa kuna waɗannan ayyuka, misali kake ba da hanyoyi da kuke a karkara, amma ana danganta su da kuɗaɗen abin da ake kira na haɗaka da bankin duniya yawanci. Ai akwai bankin duniya a wancan shekara 4, akwai UBEC a wancan shekara 4. Me ya hana su assessing shekara 3 a cikin shekaru 4 da suka yi na UBE program? Me ya hana su assessing kuɗaɗe na balle ma RAM program is loan program, bashin bankin duniya ne, ka ba da kaso kaɗan a baka bashi wanda za a biya shekaru da yawa mai zuwa, ba tare da ya shafi jama'a sosai ba. Ba kudade kyauta ba ne. So amma duk da haka ba su iya sun nemi wayannan kudade sun amfana ba. Bari baka misali Abdulaziz. Misali yanzu kamar makarantu da aka sa ana ginawa a Fufore da Guyuk nan, wanda haɗaka ɗin, ai wancan gwamnatoci akwai irin wayannan abubuwa, me yasa ba su kawo wa jama'ar jihar Adamawa ba?
kasar Borno da suke alfahari yau ba irin wayanci abubuwa bane suka iya sun kai wa jihar su, wanda kaji sun gina gidaje dubu kaza, sun gina meme da sauransu. In kai gwamnati ba za ka iya je ka saro abu ka kawo ma jama'an ka ba, abunda suke da shi nasu kuma baka bar musu sun yi amfani da shi ba. Misali yanzu kamar kananan hukumomi sun mutu gaba daya a jihar Adamawa, yau ana walwala a kananan hukumomi 21 duka za ka shiga ka fita ka je ka ga mutane suna amfana a ciki, suna iya kwalbatoci, suna iya hanyoyi, suna iya gina kananan asibitoci. Musamman irin wayannan abubuwa duka fa akwai su fa. To Honorable fa kai ne fa a sakataren tsare-tsare na wannan jam'iyyar ta PDP, kwanan kuna rasa wasu jigajigan 'ya'yan jam'iyyar ku a Adamawa, cikin ma har da tsohon gwamna Balangilari. Ya kuke ji wannan asara kuke yi? Alhamdulillah da ka taɓa wannan magana. Yanzu Abdulaziz sai ka yi quantifying. Dama jam'iyya kam a kullum ana shiga ana rasawa ana samu. Yau mu a lokacin da muke rasa dinnan mun samu 'yan majalisan tarayya, sofin 'yan majalisan tarayya, mun samu tsohon gwamna, mun samu sofin shugabannin ƙananan hukumomi suna ta shigowa, musamman kamar James Barka yanzu ai ya dawo mana. Mun samu wannan daga Mubi, Madakin Mubi, tsohon dan majalisa ya dawo mana. Felix Tangomi ya dawo mana. A wasu dama wannan da kake ambata nan ana nawa muka rasa nawa muka samu. Wasu na wannan da ka ambata wasu na ganin tamkar daman kan tamkar angula kan zabo ne, wai kafa suna nan kafa suna can, yawanci dama ba ku rabu da su ba. Abun da yake faruwa ba dama mutum in bai fahimci abu ba, angulu da kan zabo ai ba su yi zabe a PDP ba a 2019. Amma wata sun wa PDP maka wannan su ne suka taimaka nasaran APC a jihar Adamawa a zaɓuɓɓukan da ya wuce. Duk kuriyun da APC ta samu a jihar Adamawa a 2019 da goyon bayan su ne. So don haka after an gama zaɓen nan ne yanzu sun ga ayyukan da shi mai girma gwamna yake gudanarwa da kuma irin adalcinsa da kuma tattali rike amanan da yake gudanarwa, shi yasa suka ga ya dace ne su zo su mara masa baya, su ba shi goyon baya domin ya samu ya ci gaba da wayannan al'amura.